Yo, FZ record. Princess Aisha Mufida. Ni ce a saman, ina kan gaban. A saman, ni ce 'yar gaban, 'yar goshin gaban. Na so za a ban, na fice nai daban. Na zamo mai rabon, ku daina ta da bom. Duniyar ta mu ce, mu ci ta da sakace. Kar da ku karkace, na ce raps ba ce ku ce. Ga hikimar mace, mazan ku barbace. Ba ni kiɗa mu je, aikin namu ne. Wasan naku ne, ku bani gurin in kashe. Ka so mu ko ka ƙi mu, za ka bar mu tun da Rabbi yayi mu. Ka so mu ko ka ƙi mu, za ka bar mu tun da Rabbi yayi mu. I'm a personal, I look original. Na wuce na gaba na zama sa gudu na sa maza gudu. I got my money now, I'm a chiller now. Na haɗa sadaka na kaɗa yanzu ni ina saman tudu. I know you're feeling me, my friends are telling me. The raps is all of me, the guys are following me. They wanna be with me, they don't battle me, trouble me, I don't care.